istighfari wato yana daga cikin abin da ake so mutum ya yawaita shi a rayuwarsa. Isa Allah ce wastaghfirullah, kamar mun ce to Allah in mun nemi gafara ka me zaka yi mana, sai ce inna Allaha ghafurur rahim. Wannan kamar ta'alim ne. Me yasa aka ce a nemi gafara Allah? Saboda inna Allaha ghafur, Allah mai yin gafara, gafiriz zam wa qabilit tawb shadidul iqab nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina da kuka yi barna, kuka yi laifuffuka, kan ku fidda tsammani daga samun gafara Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. So da shi istighfari yana tsarkake zuciya. Shi yasa wani malami yake cewa innal qur'ana yadullukum ala da'ikum wa dawa'ikum. Qur'ani yana nuna muku ciwon ku da maganin ku. Sai ce wa amma da'ukum fa zunubukum. Wato cututtukan ku sune laifukan ku. Wa dawa'ukum fal istighfar. Sannan kuma maganin ku ta istighfari. Ibn Qayyim ya tambayi Ibn Taymiyyah, yace gafarta malam ina da tambaya. Yace me tambayar ka? Yace na shagala da istighfari ko na shagala da tasbihi, wanne yafi? In ta cewa astaghfirullah wa atubu ilai ko ta subhanallahi wa bihamdihi. Sai ya murmushi. Yace idan tufanka tsarkakakke ne, to abin da yake bukata turare da ma'uwardi. Ko sabuwar tufa ba shi ake fesa turare ba? Idan ko tufanka da dauda, to sabulu yake bukata na wanki. An gane karan magana? Mun gane abin da yake nufi. Me aka gane? Istighfari kamar sabulu ne.